Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa a cikin mashahurin shirin naku na daga Kannywood. Shirin da ya saba zakulo muku manya-manyan mawaka masu ruwa da tsaki daban-daban na cikin wannan masana'antu ta Kannywood. Yau ma shirin namu ya yi katarin ganawa da wata babbar bakuwa wacce idan na mika abin daga gare ta za mu ji cikakken sunanta da kuma wace irin rawa take takawa a fagen wannan masana'anta. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Mai sauraro zai so ya ji cikakken sunanki da ɗan takaitaccen tarihinki na rayuwa da kuma yadda aka samu kai a cikin wannan masana'anta. To da farko dai ni sunana Jamila Usman Baba, kuma ni 'yar jihar Kano ce, haifafiyar Gwale, girman Kano Marebanci. Masha Allah. Sannan ni mawaƙiya ce, jaruma a Kannywood, sannan ina ɗan taɓa kasuwanci kaɗan. Masha Allah. A taƙaice dai kenan. To, mun ji a takaicen sai ɗan takaitaccen tarihi kuma kafin mu tsinduma cikin shirin gadan-gadan. Taƙaitaccen tarihi na? To dai Jamila Usman Baba suna ne da ya fara tun daga tarihi gidanmu ne. Baba na shi ne Usman Baba ake ce masa, ni kuma sai nake amfani da sunansa Usman Baba Jamila Baba. Dan akwai wani mawaƙi shi ma Rabi'u Usman Baba, ya kuke da shi? Dangantaka ce ta musulunci. Masha Allah, to je ki aminci kawai. Masu kallon mu sun bambanci. To shi kenan. To ni kuma family din mu daban ke. Suna ya ci kuma a dama shi ma ga ake ce mai Baba. To shi ne na tashi nake amfani da Jamila Baba. Amma ba kowa ya san da Usman din ba, sai dai Jamila Baba. Kamar yadda na faɗa na gaya maka ni 'yar Kano ce. Duk da ba a nan na gama girma ba, amma dai na dawo Kano gaba ɗaya da zama. To kafin aje kan girman tunda an haife ki a Kano, shin yanda rayuwar Kanawa take akwai zuwa makaranta da waye da sauransu, to wa'inna makarantu aka halatta ne? Na je makarantu da dama, zan ce ma na je Sani Meneke, ita ce primary makarantar da na fara yi a rayuwata ta duniya, ita ce primary school da zan ce na yi. Daga ita kuma ba a nan na yi secondary school dina ba, na tafi Dukko can jihar Niger State. Na yi makarantar tarbiyyatul Qur'an ta dare, na yi Anas bin Malik, duk a Gwalayan Alawa ba suke. Makarantarmu ne na Islamiyya da makarantar dare. To na fara yin waƙa ne tun a lokacin Maulidi. Makaranta ni ce ake bawa ƙasidi na Ke kika fi kowa zakin murya ke? da kowa da iya rayuwa in ce sai na yi. To ai su kansu malaman sukan ga wanda ya fi hazaƙa sai su ɗauko shi su ba shi al'amarin abu tunda shi ne majibincin lamarin. Gaskiya ne, to da wannan amma ana zaɓa ne ba iyakacin mace ɗaya ba. Ana iya raba mana baitoci da yawa kamar biyar haka, kowa ta zo ta yi ranar To a takaice Jamila mun ji ɗan takaitaccen tarihin shin ga ki a masana'antar Kannywood, ya aka samu aka tsinci kai a cikin sha'awa ta baki ko kuwa a'a kawai kundin bala aka yi aka duro ta bayan gida? Ba kundin bala ba ce ba. To mai sauraro yana so ya ji gundarin bayani. Dama ina da ra'ayin hakan, don ce yana ɗaya daga cikin hobby ɗina waƙa, tun da dama ina santa. Kawai dai na fara karambani ne lokacin da na je ɗan ja wani ya uncle ɗina ya yi waƙa, ya ce in yi mashi amshi. To dama bai san ina da muradin ba, kawai kinkimi ne muka tafi Zaria. To muka je muka yi. Ga wata gaba da kika zo dole a yi miki tambaya a kanta. Kin je an ja ki kin yi waƙa, shin za ki iya tuna wannan waƙar da kika yi a wannan lokaci? Ita ce waƙa ta farko da na fara amshi, amma rabinta dariya rabinta. To a ba masu kallon mu dariya tun da dama gashi tun ɗazu dariya kike yi. Ita dai wannan waƙar wani ana ce da shi Sani Nasiru Danja. Dan garin Kano ne ko a? Dan Katsina ne, ai ƙaramin mutum a Danja ce. Wata waƙa ce da yake Danja ita ce faharinsa, saboda garinsa ce, ni ba garina ba ne. Danja ni kun ji garina, komi dare canza ni unguwana. Danja ce alfaharina. Wannan shine karin waƙa shi na fara amsawa. To da tafiya kuma kin tsunduma a cikin masana'antar gadan-gadan, ke a karan kanki wacce waka kika zaki iya gaya wa masu kallon mu wacce daga an ji ta an san ke ce Jamila Baba? Akwai waƙoƙi da dama na mutane da nawa da amma zan fi ina
to nakin akwai wace matan arewa, haske kala, halin maza, illa shaye-shaye ga ya mace. to mu dauko illa shaye-shaye ga ya mace, shin a fim aka saka ta ko kuwa an yi ta ne kawai ta kasuwa ce? An yi ta ne kawai na album dai, ba a yi aka sata ba. To album din naki ne ko kuwa wani ne ya gayyace? Na wani da kai na. To me masu kallon mu za su so su ji irin karin wakar ko da za su ji su ne? To ita karin waka ta fara da illa shaye-shaye ga ya mace, zan faɗa ba alkhairi ba. Matsayin mu ga mata, rayuwar mu kalilanci. To ai wannan kamar labari kike bani, ai a waƙen aka ce ki yi ta don masu kallon mu su tabbatar da cewa lalle ke din ke ci. To waƙar haka take. Illa shaye-shaye ga ya mace, zan faɗa ba alkhairi ba ne. To kin ga yanzu masu kallon mu suka tabbatar da cewar da mawaƙiya ake tattaunawa. To ai shi kenan. To ba a nan aka tsaya ba, dan a baya kin ce da ni kina waka kuma daga bisani har fim ma kina yi. Ina ɗan taɓawa. To duk dai masu kallon mu muke so su nishaɗanta da wannan al'amari. Gaskiya ne. To yaya wannan irin fim zaki ɗauko ki gaya wa masu kallon mu domin su ce muna ganin fuskar ashe dai ita ce ɗin gatan. To ka san fim ne wani zubin a kira ka zo ka yi ka tafi ka je ka yi. To wanda zai ce maka standard dai da nake gani ana ɗan gani na lokaci daɗin kowa. Fim ɗin arewa mai dogon zango kenan. To wannan role in ce wace rawa kika fi takawa a daɗin kowa wacce za a tantance da ita? Inda faɗa dariya za su yi mishi. To ai dama shirin na dariya ne ai. Shi harka kani da ainihin shaɗantarwa ce. To yawa. Farko dai na fara da yar shaye-shaye, kaga na yi faɗakarwa shaye-shaye sai kuma kasance ni ina shaye-shayen. To yanzu kuma na kuma yan jagaliyar siyasa. Duk dai a ciki. Dai a ciki. To wai Jamila me ya ja hankalinki kika karɓi wannan role? To bani da choice, dole idan ka kasance jarumi kuma ka cikakken jarumin komai kana ganin zaka iya, ba sai an ce maka ga wanda zaka yi kuma sai ka zaɓa. Kawai ana baka kawai ka amsa hannu biyu kai, ka sa a ranka zaka iya. To da na ɗauka ko dan kin ga yawanci kamar mata sun fi karkata ta wancan bangaren ne kike son ke ba da gudunmawa ki ta wannan bangaren? A'a, ni ma ban san shi za a bani ba. Kawai tsintar kan kike kai. Allah sarki. To muna da cikin wannan shiri na daga Kannywood, kuma kowa ya ji an ce Kannywood masana'anta ce wacce ta haɗa komai da komai. Wato wa'innan abubuwa guda biyu da kika sanar da mu su kenan rawar da kike taka a cikin Kannywood? Waka ba? Da sai acting. To bayan wa'innan ba kuma wata sana'a ta bayan fage wacce ake? To kasuwanci, Kamar sai me? da siyarwa. Komi da ruwanka. To da ni da masu kallon mu dai ba mu san komi da ruwanka ba, amma za mu so a ce kin ɗauko wani abu guda ɗaya wanda za mu yi tutiya da shi akan. To ai komi da ruwanka da ake nufi, zan iya sai da shadda, zan iya sarar hatsi in sai da wancan in sai da wancan, in dai za a dan samu abin da za a sarrafa. To suna jin sarrafa. kin yi talla. Kin gama kuma za ki yi. Yawwa. Hajiya Jamila, Na'am. duba da yanayi na lokaci, zan so in ji menene burinki na ƙarshe a cikin wannan masana'anta? Ai burin nawa ɗaya ne zuwa biyu ne. To shi ne muke so mu ji. Na biyun bai zama lallai ba, saboda sai abin da Allah ya yi da ni. Idan ya amince to zan yi farin ciki da hakan, amma dai babban da na fi so ban iya ce yau gani alaiki na ba. To ai dama wannan tambayar dama zan yi ta a ƙarshen ƙarshe. To ai shine burin. Shine burin. Shine babban burin. Wato babban burin ki bar masana'antar Kannywood da lami lafiya ki tafi gidan mijinki. Idan ya yarda in ci gaba da yi, in bai yarda ban zauna. To wacce kuma sako zaki bada ga masu kallon mu dan yanzu suna sauraron su ji gani wayannan irin fata zaki musu na kanki da kuma su masu kallon ku, dan duk baki daya kusan su ne mu ne su? Fata na a gare su shine ina kuma fatan alkhairi. Bayan wannan kasan akwai mutanen mu da dama da basu san menene Kannywood, basu san ina ne mecece ma masana'antar gaba daya, sai dai mana abu a baibai a karkace. Sai ga mun samu matsala musamman wajen maza da mata
ana challenging din mu mun zama irin kamar wasu suna son wasu suna kin mu dai. Gaskiya ne. Ni dai abin da na dauka idan ka je kasuwa ko da a taro kake sayar dole zaka sami wani wanda baya son sana'ar da kake wani kuma Gaskiya yana ne wannan. to me zai hana wani yawa me zai hana to a tare a rufa kai asiri a taimaki juna saboda yanda kake takama sana'a ce mu ma sana'a muke gaskiya ne. dan da Allah bai nufa za mu yi ba wanda ya sai kawo kansa inda yake muka zo mu ma. To wannan tasha ta Ruwan Dare TV ga ta zo a cikin ofis ɗin. Ita kuma wannan fata za a yi mata. Ne mata fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara buɗewa, Allah ya sa wata rana ta bunƙasa dinga kallonta a tauraro mai ɗan adam ake ta kuma mene tauraron ɗan adam ko tauraron ɗan adam. To amin sun amin. Masu kallon mu duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na daga Kannywood. A biyo mu a cikin shirin mu na gaba. Bi salam.